Allah taimake mu. Allah ka taimake mu. Salamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Malam Musa taimake mu. Salamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Malam Musa shugaban yan bijilanta. Allah ba yana nan ne? Salamu alaikum. Allah maza. Ma Musa. Allah taimake ka, barka da safiya. Malam Musa. Na'am yalla bai. Yau kai ne haka da safan nan? Yalla bai. Wato abun ne ƙara kazanta yake. To me ke faruwa kuma? A wannan garin namu na daɗin kowa. Bayan matsalar shaye-shaye da kwace-kwace da muke fama da su, sai Alhaji Buba ya kawo mana wannan takalmi na wanda ya haura masa gida ya bari ya yi tserewa. Ai ba ma a haura gida abin ya tsaya ba, a takaice ɗakin mata Alhaji Buba ka shiga. Hamma ta sama? Ƙwarai kuwa, me aka Allah masa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai me mutane suke so su zama ne? A wannan watan mai alfarma mutane me suke so su zama ne? Malam Musa wannan ne takalmin barawon ko kuma in ce kwartan? Ƙwarai kuwa shine. Subhanallah. Amma wannan abu gaskiya bai yi daɗi ba. Ya dai matsala? Na san me wannan takalmin. Kai matsala, ba na son magana banza. Ba na son magana banza na gaya maka. Allah taimake ka. Na tabbatar wannan takalmin na kame ne kuma a gurin Malam Audu ya ce min ya saya. Ka tabbata? Billahi azim ranka daɗe na tabbatar wannan takalmin na kame ne kuma a gurin Malam Audu ya saya. To shikenan tunda ka ce ka tabbatar. Malam Musa. Ranka daɗe. Ka je ka taho min da Malam Audu. To yalla bai an gama. Kai mu je. Kai kuma ma tsada. Allah taimake ka. Ka je kira mu Alhaji Buba. To an gama yalla. Kai maza ina jiran. An gama. Ashe Alhaji Buba ne. Ai da ka taɓa wani ta waya da ta ka gani. Ba maganar waya bace wannan. Tun da kaga an yi haka. To waɗannan kuma fa. Wayannan da kake gani masu kimanta darajar gidaje ne da filaye. Tsawon lokacin da ka ɗiba ka bani zaka bani kuɗaɗe na. Ban ganka ba ban ga alamar ka ba. To yanzu da ka zo da su
su yi min me? Za su kimanta kuɗin gidanka ne, su faɗa min darajarsa, in ɗauki kuɗaɗenka in baka, amma zan cire kuɗin mashin ɗina mai kafa uku. Kaga gida daga wannan lokacin ya zama nawa. Alhaji Buba, lafiyar ka kalau kuwa? Kalau nake. Wannan abin da kake faɗa ba zai taɓa yiwuwa ba. Na san dai kana bi na kuɗi, kuma zan biya ka, amma sai lokacin da na samu. My dear. Nasir. Baby, kina shirin wayata? To ai na ga ina ta maka magana tun ɗazu ne kaki kula ni. Dan Allah kawo. Ina son madara zan sha shayi. Baby, kin san dai sarai da halin gidan ne yake. Ki ya guri ki sha aka mana. And that was not a nice thing to say. Ya za a yi ka ce mun in sha bakin shayi babu madara? Kai fa ka san ina da ulcer. Stephen, kin san wani abu? Wallahi wannan kuɗi. Yau haka nan tashi banda ko kwandala a jikina. My dear, to ni gaskiya na gaji da shan black tea a gidan nan. Kai fa ka san ni ina da ulcer, jiya fa na kasa bacci saboda ulcer ta tashi. And then you just comfortably tell me baka da kuɗi? When my health is at stake? To ni get away to get me madara in sha shayi da shiga shayi. Alimana, binka nake da lalama. Masu kimar gidajen nan wanda suka san darajar gidaje sun yi wa gidanka kima zai yi naira miliyan 5,500,000. Saboda haka ga kuɗi can naira miliyan 4 cash, wuri na gugan wuri. Zan baka idan ya so. Alhaji Buba, lalama fa kace. Yanzu ɗan gidan nawa da nake zaune cikin rufin asiri kake so ka tozarta ni, kake neman raba ni da shi, to ba zai taɓa yiwa ba. Gida dai gidana ne, kuma ba zan sayar da shi ba. In ya so duk abin da kake son za ka yi, ka je ka yi. Alemala, jimana, me za ka gaya mu? Ni fa abin da ya saka ga na zo kofar gidanka, na zo fa mi maslaha ne. Maslahar banza da wofi. Maslahar? Iye. Lallai, wannan mutum. Ranka ya dade. Malaudi, Ana baka nasara. masha Allah. Ashe Malam Musin ya same ka. Ai kwarai kuwa. Ko za ka gane wannan takalmin? Ko ka gane shi? Ranka ya dade gaskiya na gane shi kwarai da gaske. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Alai Buba. Ranka ya dade. Yawwa. Ranka ya dade. An tura Gaskiya ne. ba a same ka ba. Gaskiya ne ranka. Shi ne sai na tura ma tsala ya ce, na ce saki komai ko zai samu ka. Wallahi ranka ya dade. Da Allah ranka dade ayi hakuri. Ɗazu na je wata sabga ne gurin Alhaji Mala. To daga nan da na fito sai na ɗau hanya ta zuwa can wurin 'yan bijilante. Ina cikin tafiya sai muka haɗu da sarkin fada, Malam Tsalhaba, sai ya ce kana nema na. A kan maganar da ya kai ni wajen su Malam Musa, to an fara gano bakin zaren. Malaudi, muna buƙatar ka sake mana cikakken bayani akan wannan takalmi. Wato ranka daɗe, wannan takalmi duk da kasancewar wari ɗaya ne a hannunan nawa, amma da tabbas sai ce shine wanda na sayarwa kame. Ka duba shi sosai. Sosai kuwa, domin lokacin da na yanka dilata, shi kaɗai ne ya fi ɗaukan hankali. Sibili za ka yi shi kaɗai ne mai kyau kuma ga ƙwari. Saboda haka ba zan manta da shi ba. Tabbas shi na sayarwa kame. To ba gashi magana ta tabbata ba? A'a, amma abu bai yi daɗi ba. Gaskiya. Ai ranka daɗe, ni na rasa ma abin da zan ci. Na rasa abin da zan ci. Rashin mutuncin ya isa. A ce har cikin ɗakin Hajiya Bilki cikin gidana.
wannan kujajjen mutumin har cikin ɗakin hajiya bulki matata ta sunna ranka daɗe. Malam Musa, ranka daɗe. a ji a tomin da ka mai An gama ranka daɗe. kuma kada a taba shi. Kada a taba shi. A zo da shi kawai. Malam Musa, ranka daɗe, ka san ni ina jin kunyarka. Ba dan kana zaune ba da sai in ce musu su dake shi. Duka na ne, ku kareraya shi, karerayawa ta ce. Alhaji Buba, ai ba a yi haka ba. Ba a yi haka ba. Wa alaikum salam. Haidar, barka da shigowa. Lafiya alhamdulillah. Ina an cintawa? A yau da wuri ta fita kasu tana morning ne. Allah sarki. To ga wuri mana ka zo ka zauna Haidar. A kawo. Ai da yake a gaggauce na zo. Allah sarki. Dama batun kes ɗinka ne da kamfanin ku da wuta shine ake gab da fara sauraron. A to madalla. Ya yi kyau sosai. Sai na ce garan hanzarta in zo sanar da kai. Amma sai dai kawo akwai matsala guda ɗaya. Mamni na ba ta da lafiya kuma ni ne zan raka ta ga likita. To ai kuma ka ga labarin rashin lafiyar nata bai same mu ba. Da ita antin ta je ta duba ta tai mata sanu. Ta ga jikin nata. Allah sarki ai ba ku mai kawo. Zan haɗa ka da barista mai wada. Zan tattara mai duka takardun da ya kamata in bashi don ya ɗaura daga inda na tsaya kafin Allah ya sanar da mu. To ai shikenan ba matsala. Ita kuma gatuma ta Allah ya bata sauki kuma Allah ya dawo da ku lafiya. Amin kawo. Madalla. Kawo bari in baka katin shi in ya so idan kana da buƙatar tambayan shi ko kuma kana son ganin shi sai ka kira shi. A to shikenan ba komai na gode Allah saka da alkhairi. Okay. To kawo zan tafi sai an jima. To shikenan. Yawa. Barista mai wada. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam Musa, me na yi kuma? Amsa kana ne a wajen mai gari. To amma dai Malam Musa ai ko sata na yi. Ya kamata a bari sai an tabbatar in ya so a yi min wannan ingantaccen wulakancin ko? Ba ma son dogon bayani. Ka wuce kawai mu tafi. Kai, ku wuce da shi. Malam Musa, wai me isa ala kulli halin idan aka ga damar ciwo talaka mutunci sai a yi masa diran mikiya lokaci ɗaya a ci masa zarafi. Ai lamarin naka azimin ne ka mai. Kai, ku ja shi mu tafi. Za ka wuce mu tafi malam ko kuma sai na sa makwanji. Kai, za ka sake ni ko sai na daki hammata bakinka na zuban ma da haƙora. Ka mai, idan ka aikata haka, tabbas za ka ji ka kwaɓa ka ruwa. Ko da yake yanzu ma jargab take, ku wuce mu tafi da shi in rufe masa gida. Ku ja shi mana! Come on! Malam Musa! Malam Musa! Bai kai! Ka mai ne ba kai? Awon igiya. I need detergent ko sabulu ina so in wanki. Da kai fa nake magana kai shiru and you keeping me waiting. Baby, ba da zama yi mana da ke ba? Wallahi ba ni da kuɗi yau. No. Gaskiya akwai matsala. Kudin madara da suka ce mun baka da shi yanzu simple detergent dan maka ce mun baka da shi? You cannot just sit here and just be pressing your phone all day when ba mu da abin da zamu ci. People are mocking us outside. Suka ce sai mun yi maula kafin mu samu abincin da zamu ci. And then you're not doing anything about it. You're just relaxed. This is not fair. This is not fair. Baby, ba fa chatin nake ba. Oh. Ina browser ne sannan kuma ina tura CV na neman aiki. That's all. Tura CV? Wani irin tura CV ne kake tun da zuwa relaxed here all day? Wani irin tura CV ne ake yi haka? Enough Stephanie ya isa. Ha? Da me yake so in ji? Da wannan zaman na rashin aiki ko kuma da wannan sabon halayya nake? Oh please. Ya ke so ki fara karita ne Stephanie? An shi waye duba. Duba. An shi ki duba. Na ta miki ƙarya tun da muke da ke?
Eh? Ha! Hey, I did not say that. I just simply want you to be reasonable. Do something about this. You know what? You cannot walk out on me, Nasir. Kawai daga tambayan ka bani kudin detergent ko sabulu wai sai ka wani tafiya? This is not fair. Ta. Kai! A'udhu billahi, subhanallahi. Girma da ya faɗi. Wanwas! Da ya tashi faɗowar ma sai faɗi kan fa. wallahi Allah ranka ya dade wallahi Allah ranka ya dade ban shiga masa gida ba kuma na ce takalmin nan sace shi aka yi ba ku yarda ba talla malan dakata munafikin banza munafikin wofi mu mun san cewar an dauke maka takalmi a masallaci takalmi dai ta tabbata naka ne kai ka haura min gida har cikin ɗakin matata Hajiya Bilki ka keta min haddi ka shiga ɗakin iyali na kamai har wani akwai wata magana da aka faɗa munafiki kawai Ga wani ya hau gadon bala'i ya kwana shi kadai. Laifi dai ba shi da ubangiji. Tar da halinka. malam Abdi Na'am. ka ji tsoron Allah ka iya bakinka fitina a kwance take Allah ya yi wadare da wanda ya tashe ni Kamaye, fitina kake magana? Banda wanda ka tada ita yanzu? Allah dai ya shirye ka. Abin ba daɗi. Mala Audi, Ranka daɗe. tun da ka ba da shaida, Allah ya baka ladan shaida, tashi ka tafi. To na gode. Eh. Amma da zaka ce fitina ba kai ka janyo fitinar ba? Allah dai ya shirye ka kawai. Ranka yake huta lafiya. Yauwa. ban da ma tsaurin ido ma a yadda mutum yake a halin nan har kana da bakin magana? mana da yaro na ne ya ci amana ta ya koma wajen Alhaji Matu da Alhaji Matan ma suka zo suka yi bakin suka yi uwar watsi ya nuna mana irin halin nasa Alai Buba, ranka ya duk wata tashi na abarta. A ce tsoho kamar wannan ya haura gidan mutane, har kuma ya shiga ɗakin mata wani. Kai to, da hali irin naka, ana ganin ka da kima da daraja, ashe kai ba dattijan kwarai ba ne. Su balama dai an yi asarar kunnuwa. Kuma a wannan watan ibadar Allah wata mai girma irin wannan. Yanzu Alhaji Buba, ranka ya me kake bukata a yi? ni yanzu abin da nake bukata a ɗauki mataki a karɓa min haƙƙina na keta min haddi da wannan mutumin yayi Zan rubuta takarda in tura ko wajen hukumar 'yan sanda. Ɗanlaɓai, na rantse da Allah bai shiga masa gida ba, kuma magana da na faɗa na ce takalmi na a masallaci aka sace kun ki yadda, kuma Allah ni bai shiga masa gida ba. Ka daina rantsuwa kamai da kake cewa an sace ma takalmi a masallaci. Wannan al'amari a duhu yake, ni tun da ban sani ba. Haba malam baka gani kana nema ka bige mu? Sorry bro. Ashe ka sha kamshi. Amma da ta boye ka gaba daya. An daina ganin ka. Haka ne? Ya me ki damun ka ne naga ina ta hon kaman kana cikin damuwa baka ji na son. Sai dai barkar azumin yau ne ke dan taba ne yau. Sai an hankali. Allah ko? To, ina zuwa sai rage maka hanya ko? So, ainihin da ka gani wallahi ba masa ina zan je ba. Kawai dai na fito ne amma mu je ka na suriyan aiki. A'a, na ji bai buɗe ba. Na kuma je gidan kawai malacin ma baya nan. To ina jin yau yana gida bai fito ba kenan. Probably. Amma sai dai idan za ka raka ni gun friend gina, barista mai wuda, akwai message da nake so zan yi da mai dama. A to mu je mana. Okay, to mu je. Okay, to ba matsala mu je. Ango.
na dan aje laptop ne. So ya labari? Wallahi normal, kai dai kawai bari. Nasir. Nasir. Nasir ya dai? Kai da ashe ka aure yake? Kamar ya? Ai ban san haka masu aure suke shan gashi ba. Sai da na yi tunanin fahimta na. A'a Nasir. Kaga Nasir. Kar ka lallaba kai auren nan mu kuma da mu auren nan ba ka zo ka tsorata mu mu gagara yin komai. Haidar, ba magana tsoratarwa bane ba wallahi. I'm serious, ni kadai san halin da nake ciki. To me ke faruwa? Abubuwa da yawa. Kaga na farko babu aiki. Sannan ba kuɗi a hannu. Sannan su can gida suna expecting wani abu. Ka gane wahala ta yi yawa. Ana yin aure mutum ya dan murmure, amma ni kalli yanda na bi na rame saboda wahala. Rana zafi inuwa kuna. Kai auren domin ka ji daɗi amma kuma sai wahala ce ta biyo baya. Da wannan dan wannan Nasir, amma kai baka yi tunanin irin wannan kalubalen bane kafin kai aure? Ka san wani abu? Na yi auren da da hope din cewa da na yi auren zan samu aiki a kusa. So kuma ka ga yadda kasan me yake ciki. Mutum ya gama karatun kuma aiki sai ya zo ya gagara. Gaskiya abokina ka tafka babban kuskure. Domin ba a yin aure babu sana'a. To ina zuwa, da me zaka ci da matar? I love you kullun da kake bata shine za ta koshi ko me? Haidar wani I love you. Yanzu I love you din ma ya daina aiki gaba da. Ha. Gaskiya aure yana buƙatar kulawa da kuma ciyarwa da abubuwan da suka shafi yau da kullum. Wai ka san ma me fito da ni da gida yanzu? Rigima kuma yake da Stephanie na fito da gida. Stephanie ta kasa fahimta halin da nake ciki gaba ɗaya ta kasa fahimta. Gaskiya I'm sorry to say abokina. Stephanie ba ta da laifi. Amma Haidar, Stephanie ta san ban da aiki amma ta aure na haka. Kaga. Ya kamata ya understanding yunwa ko kuma rashin ci da sha da kuma kulawar da ya kamata ka bata da baka bata shine zai fi za ta fahimta. Me za ta fahimta, Nasir? Haka ne kuma. Amma kuma Haidar, dan Allah inda wani taimako da haka mun. Ka samu mun aiki a can ba ɗan kuɗi ko wani iri ne zan yi. To gaskiya a yanzu ba na jin muna da wani vacancy a ƙasa. Amma dai na fara wani tunani, ina so mu zama digital saboda paperwork da muke ta fama, papers ta lalacewa, a tara bulky papers haka da sauransu. Muna san kai IT specialist ne, so na ganin maybe za ka yi amfani a wannan bangaren. Gaskiya ne, ai kwana ji daɗi ƙwarai. Amma I didn't make any promise. Yawwa, yanzu na gama rubuta duk wani report da kuka kawo min. Abin da ya rage yanzu shine na forwarding ɗinsa to DCO. Ya so duk hukuncin da yanke shi za a yi. To shikenan ni yanzu zan iya tafiya kenan tunda na gama aiki na. Malam Musa aka yi tafiya. Ba wani damuwa, mun gode. Mun gode. Ranka daɗe, ni yanzu abin da nake so kawai a sa mu a gaba, a kai mu gaban alkali, ya yi mun maganin wancan mace amanar. Wallahi ranka ya daɗe ban shiga masa gida ba. Wallahi Allah. Ga disu yau. Monsa. Wannan dattijan fa yake marere cewa jama'a. Ranka ya daɗe. Kaga wannan da kake gani ba wai dattijan arziki ba ne, dattijan kawai ne. Gidana ya haura ya shiga har cikin ɗakin matata. Da Allah ya tona mata asiri sai ya bar takalminsa a cikin ɗakin. Kaga takalmin ranka ne. Kaga takalmin. Gaskiya dai tsufa ya yi gaddama a nan. Tsoho kan ya tafka ta'asa. A wannan wata mai alfarma ka aikata haka? Wallahi ranka ya daɗe ban shiga masa gida ba. Rufe mun baki. Dattijan banza, irin wannan tsaffin ya kamata a rinka yanke hukuncin kisa da wuri ba tare da bata lokaci ba. Ha, me haka kuma? Me nake gani, fitsari kake mana a nan? Kofar Miraba, sa, dala nemo ruwa a sa a nan gurin. Assalamu alaikum. Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barista.
Ranka dade. An samu shigowa. Wa alaikum assalam. Masha Allah. Ya hali welcome. Ya hali welcome. Barista, kesin kawo mala ne? Nake so za ka handle in the meantime. Kuma duk abin da kake bukata zan samar maka. Sai dai maybe kananan abubuwa irin su transport haka da dan welfare na san shi zai taking care of. Why can't you continue with the case? I mean, me yake faruwa? Well, barista, emergency ne ta so mum na ne ba ta lafiya. I hope jikin dai is not so serious. Well, I can't say for now. Dole sai mun je likitoci sun gwada ta sannan result din test ne zai determine cewa ya jikin take. But amma dai muna hoping cewa insha Allah za samu sauki. To Allah da I promise I will do my best. And insha Allah everything will be okay. Kasam, I'm always counting on you. Barista, kai kullun kake. Thank you very much. You're highly welcome. Nagode sosai. Insha Allah I will take care of everything. Okay, to Allah da sai na dawo insha Allah. To Allah ya kiyaye. Allah ya bata lafiya. To amma nagode. Kuma whatever they will talk. It's my pleasure. My pleasure. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Hamza. Haba Habibu Sani. A yanzu ba a son gaisuwa sosai saboda gudun yaɗa cuta. Gaskiya ne kuma to ya ibada. Alhamdulillah muna fama. To masha Allah. Ya na ganka da rana tsaka haka. Lafiya dai? Gaskiya abokina da matsala. Me faru? Na ga sunanka waɗanda ake ƙara wanda kuka kori Alhaji Mala daga kamfaninku. Na ga sunanka, na ga sunan kamfaninku. Saboda haka kada ɗaya daga cikin mutumin da ake tuhuma ma. Hasbunallahu wa ni'mal wakilu. A matsayina na abokinka shine na zo kafa da kafa don in sanar maka abin da ake ciki da maganar ba ta waya ba ce. Gaskiya kam. To yanzu rijistara me abin yi? To ni dai a halin yanzu ba abin da zan iya yi. Dama dai zuwa ne in shaida maka ka zama cikin shiri don a kowane lokaci za ka iya karɓar sammaci daga kotu. Habibu Sani, don Allah ka taimake ni. Ai kokari ai delaying case din nan. Ka inda hali ma a batar da file din a neme shi a rasa kwata-kwata. To za mu ga da yadda za a yi insha Allah. Na gode mutumina. Kana ji idan an kawo maka sammaci ka karɓa sauran magana mai daga baya. Wannan haka za a yi. Na gode sosai. Ga wannan a ɗan sai kankana a sha ruwa. Wannan ai ya wuce shan kankana, wannan a sha mai ɗaya bayan an sha kankana. Ta, ni zan wuce. Na gode sosai. Sai na ji ka. To ba matsala. Wai kai sallau shi za ka yi hankali, ban san lokacin da za ka yi hankali ba. A ce ka shigo wa mutane ko sallama ba za ka yi mutum ba. Oga, mutane baka ce, ina kai kaɗai na tara a wurin. Ai da har zan yi sallama, sai na yi tunanin kamar baka hayyacinka. Me kake nufi sallau? Kwaya nake sha da za ka ce bana cikin hayyacina? A'a, da baka haƙuri oga mai da wukar. Oga, na ce dama akwai ɗan kwantan alkawari tsakaninmu. Magana da kace za ka bani kuɗin mota in je in ga iroro nawa da jummala da Kaga, sallau, dan Allah dan annabi, ka ɗan mun haƙuri wannan lokacin. Ba ka gani, kalli kaya ba kalli ka gani, babu kasuwa. Tun da wannan azumin ya kama ba wata kasuwa. Ka bari kawai sai wani lokacin. haba. Oga, zancen da wadai ya zo da na ce baka cikin hayyacinka. Tabbas baka cikin hayyacin naka. Assalamu alaikum. Alaikum sannan zuwa. Kai, yau ana yin abubuwa a garin nan namu na daɗin kowa. Kamar me ba? Yanzu nan da gani daga caji ofis nake an kai kame. Ya haura gidan Alhaji Buba. Bayan sallar asham ya shiga ɗakin matarsa. Kame dai kame awon igiya wanda na sani. Wai ba shi din. Kame da lalifa. To me shi? Wai me na lafai ke yi ne a garin nan? A ce har azumin nan ya kama
bai je ya kama wannan katon gaurin ba ya daure sai ya je ya ta'asa. Kai talata duk ku tashi ku bice mu daga waje. Duk ku tashi ku bice mu daga waje. Ba aiku da aiki sai gulo mutane. Kai kuma malam Talha bari ka ji in gaya ma faɗi ba a tambaye ka ba. Tsora ka je ka ƙara abin gishiri ka je ka ce da jama'a ka ganni muna kokawa da sallau na san za ka aikata. Fice ka bani. To baka yi ba ne? Munafikin wafi. Laura Saki, ya kai ne? Ina fata dai ka haɗu da maman taka ko? To madalla, Allah ya sa da lafiya. To hakan yayi kyau. Ka ce ina gaishe ta. Rasaki, ko za ka ɗan bata mu gaisa ne? To shi kenan. Kawai idan ka koma gurin nata, ka ce ina son magana da ita. Yawa madalla, na gode. Sai an jima. Kai Mustapha. Yanzu dan kuturin kilbibi da tsabin munafunci irin naka. Iya? Shi ne ka tura ɗanka can gurin matarka, munafuka, algunguma wadda ta zama mana ƙarfen ƙafa. Har da zuwa nan kai ka jibge. Inna ba haka bane. Irin wannan abin ne fa yasa na sa maka taso daga wancan gidan, muka dawo wannan sabon gidan naka da ka gina. Kuma sarara mu sakata mu wala. Ashe bata canza zanni ba, shi kenan kai tunanin ka kai mana kabar wawa zaure rikon takalmi. To ko ta dawo ba dai nan gidan ba ka ji in gaya maka tunda mun baro mata can gidan. Kuma ka zo ka wani tattara kayayyaki da ka siyo ka ajiye su a gaba kai musu zuru. Daga yan nazarce sai yan bige-bigen waya. Me kake so ka mayar da kanka ne? Maimakon ka kira matarka ka bata kayan nan. Ke sai luba? Shalele? Na'am inna. Shalele dai akwai mishiriri jiya. Saboda fa irin wannan ne. Ya sa na tirsasa mishi na matsa mai na ce dole ya dinga dawowa gida da wuri domin ya dinga baki haƙƙi. Amma ke kin shige ɗaki kin bar shi a falo sai wasu sake-sake yake. Na babu gaira babu dalili. Ina kike ne? Mishiriri jiya. Shalele sai a hankali. Kai, oga ya ka kuma fatattaki mutum dai. La. Salon? A bayan labai. Me kuma na yi? Kuke bibiya ta, tsakanin Allah mai haɗa da ku, ni mai haɗa da ku kuma yin labai. Ina ka ɓuya ake ta neman ka a caji ofis. Ni ba wani ɓuya da ne. Wallahi ban ɓuya ba, me na yi da zan ɓuya ake nemana. Kes ɗinku da Alhaji Buba ya dawo ɗanyi sabo sharaf. Na shiga uku na lalace a bayan labai. Ya ce sai ka cika masa ragowar kuɗaɗensa. A bayan labai, don Allah ka yi haƙuri. Ka san sa kuma da naci. La haula wala quwwata. Yanzu ina zan tsoma kai na shiga uku na lalace a ba wa bisa a bayan labai. A ba da Allah na Allabi. Ka kwantar da hankalinka. Kana da ni. Yawwa to yanzu shi kenan in tafiya ta kenan ba komai ko? A ba tafiya za ka yi ba. Ka lalubo wani abu yanzu ka bani. In shiga in fita in je in kashe magana ni na san yadda za a in kashe kes din ya wuce gaba ɗaya. Ni ba da ko asiyan labai wallahi ba da ko sisi. Yanzu abin da yasa ka ga na matsa ka ba da wani abu a kashe. Ka shiga ko rigar arziki ce a garin nan karanto ka bani. To yanzu labai ina na ga wata riga arziki a garin nan. Ni fa ba wanda na sani a garin nan in ba ɗan tuni mai shayi ba. Shi kenan wanda na sani wallahi shi ne uwata shi ne ubana. Ka ko kana da riga arziki. Yanzu mu je wurin ɗantani karanto kuɗi ka bani in je in kashe kes ɗin nan. Yalla bai yanzu mu je da kai wurin ɗantanin a ranci kuɗin ka tsaya a nan da in je in kawo maka ko yalla bai. Ni ma bawan ne irin ka. To yanzu abin da za a yi mu je ina bayan ka. Za ka ɗan yi gaba kaɗan
ni kuma in baka tazara. Yawwa! Dan na baka tazara saboda ka san mutane kar a ce an kamo ka za ka. Yawwa! Sai ka ce cikin abokan arziki da ka ce abokin arziki guda ɗaya ne ka ce ɗanta ne hannunsa za ka iya samu ko? To sai ka je mu je ka karɓo ka bani in je a kashe kisa. To shi ke na yallaɓai. Yanzu mu je yallaɓai. Ka kai kanka in aka kashe kes nan ai shi kenan ka huta. Wallahi tallahi yallaɓai. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Allah taimaki yes. Na'am. Ya sako. Na'am. Daga bod ne kenan. Daga bod. Saura gode. Kana yi tafiya. Malam Barau. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Dan Allah, dan annabi oga, ka saurare ni. Wai wawan ina ne kai? Ba magana wauta bace oga. Naira 2000 za ka taimaka min da aransu. Yanzu gidan za ka tafi? Ba wani magana tafiya gida. Lemo ne aka kashi hudu za a sayar da shi. Shi ne nake so in je in tara naira 500 kowanne buhu ɗaya. Wai sallau kana da hankali kuwa? Ta yaya za a sayar ma da buhun lemo a naira 500? Kaga, a dai sake wata maganar ba wannan ba. Oga, ba fa babban buhu ba ne. Ƙaramin buhu ne irin ɗan santolan nan. Ba na son shiririnta da Allah. Wallahi ba shiririta ba ce oga. Oga, dan Allah ka taimake ni yadda Allah ya taimake ka don shabbakin ma'aiki. Ka taimaka, ka bani ko da naira 1000 ne. Idan na je na gwada, in ya so idan Allah ya sa aka samu nasara sai in da maka da kuɗinka. Gashi. Yawa to oga, na gode fa. Yawwa. Ka ce dai za a wanke gara. Allah shirye ka. Kaboy. Kai. Yawwa. Yalla na gashi. Ya ba za ka cika sunna kuɗi ba ka riko su tsirara. Kowa yana gani. Sai ka tuna ma asiri. A bayan labai. Abin rashin gaskiya ai shi ake boyewa. Abin da ba kayan laifi ba, ba ka rika boyewa. Sai wani ya ɗauka wani abu mutane su tunanin wani abu. Yanzu abin da za a yi in Allah ya sake haɗa mu kwana 2 sai ka lalubo na DPO shi ma aka yi masa kasansa da naci. Gaskiya labai ni ba zan juri ɗawainiyar wannan tara kuɗe-kuɗen na DPO ba gaskiya. Wannan ma fa arowa ne fa sai dai mu je gaban DPO a haɗa da shi in ba shi haƙuri. Ka raba kanka da shiga komar DPO kar ka so kwano ba shi da kirki ba shi da imani. Ni kaɗai banda ni da sai a yanzu dai abinda za a yi ba komai shi kenan. Aka gan nan ni na yi na. Na gode, thank you. Wanda zai je gaban Allah idan mutum me zai masa. Duk kwayi kwa gama ma. Ni ba ku ƙara gari na ba ma wallahi dan ɓaure zan gudu sai na shekara zan da kafin na kumanta da sallam. Salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Marhaba, bismillah. Kai da ɗiga ni na zo. Yawwa. Ga sako nan an ce baka. Kai da ɗiga. Sako baka ce yalla ba. Sako ne daga headquarter. Suna tuhumar ka sun zo ba su same ka ba kuma sun tarar da laifuffuka da dama marasa daɗi. Ni kan kai nan sun min tambayoyi dangane da irin ta'asar da ka rika aikatawa ba tare da na taka maka birki ba. Wallahi yalla bai alƙur'an sharrin magauta ne kawai wannan. Ba wani abin za ka faɗa ma. Duk abin da ake tuhumar ka da shi yana cikin wannan littafi. Ranka ya daɗe. Ni kwana biyu ka canja bin ranka ya daɗe. Ni ban sani ba ko an shiga tsakaninmu ne. Ga tarar laifi. Abin da ke so in ƙara maka ana tuhumar ka da laifi na sayar da kujeru, ga batar da rajistar yara, ga maganar abinci na wayannan yara
uwa uba ga maganar jarrabawa ta waɗannan yara. Kai yallaɓai, wallahi tallahi yallaɓai, wannan sharrin makiya ne kawai. Wannan babu wani abin zafi. Sai an jima. An kai daɗe. An kai daɗe. Ina yi matuni maganar mariyar nan da muka yi kwanaki. Ina yi matuni. Ka je ka ji abin da ke gabanka. Ka rike wannan takardar ne. To Zaliha, Allah ya kiyaye gaba. Amin Raliya, na gode. Wai har yanzu ba su bada belin shi ba? Ki bar su kawai. Har yanzu sun ba su bayar ba, amma dai Umma tana ta kokarinta. To Allah ya kyauta. Amin. Wai ni kam ina rasakin ki ne? Wallahi dan Hajiya ya ja min cewa wai yayi tafiya baya gari. To yanzu kin san baba ya hana kowa zuwa guri na yanzu. Ba mai zuwa. Allah ya da miki da shi lafiya. Kawata shi sa na ga dukkin rani, ashe damuwa ce. Amin amin. Mu je raka ki. Assalamu alaikum. Malam Audi. Na'am. Lafiya dai ko? Alhamdulillah. Hayya. To masha Allah. Idan lafiya, lafiya. Kowa da kowa lafiya? Lafiya. Alhamdulillah. Wato dama na je gida ne. Sai an sai take tambaya ta ko lafiya. Ka zo ka kira wani. Nace sun hayyan kalau. Kawai na je na bada shaida ne a kofar fada. Wallahi ba. Sai aka yi me kuma? Aba, Malam Musa. Magana da ya haƙuri da za a yi an sai ta koma ta daɗe a zaune ko ba haka ba. To Malam Audi, kaga na tambaye ka na ce lafiya ka ce min lafiya gashi kuma yanzu ka shigo min da magana Hassatu. Haba Malam Musa, a ce mutum a yi maganar uwar gidansa amma kuma ce ba lafiya ba. Rukon mahaukaci fa sai sarki. Allah, Hansatu rukonta wallahi sai kai soja, maganin wani sojan kenan. Allah kuwa. To ai ba wannan salon maganar ya kamata ka zo da shi ba. Da sai ka ce hannunka baya riɓewa ka yanke kayar. Abin da ya kamata ka faɗa kenan. Allah sarki Malam Musa. Yawwa. Yanzu irin wannan tambarwa da aka yi can baya da irin hautsini da aka yi duk wannan ba ta gagara ba sai da ta koma bare wannan ma karamin alhaki. To Allah da ba a daure cikin yardar Allah ta koma ɗakinta. Malam Audi, duk wata magana ta Hassatu a dakatar da ita. Domin yanzu ban shirya tayarwa da kaina hankali ba. Malam Musa, a duba lamarin nan. Malam Audi, ne fa na gama magana. Malam Musa, a dai duba lamarin nan. Na gama magana, Malam Audi. Ka batta ka ci gaba da zama a gida har sai lokacin da na shirya. Sai ya same ka magana. Subhanallah, yawwa. Adam ina wuce. To sai an jima. Yawwa. Wallahi ba ki da nama sai a hankali. Kai dan Allah. An da daga ɗakin saurayin kenan. Wai ke me yasa baki san me zaki rika faɗa bane Mariya? Yanzu wannan maganar da kika faɗa ya dace? Ke kuma wa yasa da ke da zaki kwashi? Ko da ke sai hali ɗaya ya zo ake abota, daɗin ta ma babana ba a kama shi yana haura gidan matan aure. Ah? Radiya lokaci yayi da zamu casa yarinyar nan.
rashin kunyan yaran nan na rantse da wanda ya halice na dame shi na shanye shi saboda ni na gajiya kuma ina gani shi ka yau din kaya yake gani. Yi min bayani dalla in fahimta wai meye matsalar nan ne? Mutumin ki a Las Vegas kenan. Ina so su sha wahala sosai. Kwalelan kare da hantar kula. Kwabo ɗaya ba zan iya baka a ciki ba. Me zafi haka Isa? Idan kai ka haƙura gaskiya ni wallahi ba zan haƙura ba. Dan babu yadda za a zalunci yarinyar in